Salamu alaikum. My love. Haba baby, ina raye ban mutu ba. Kai me haka dalla kake mini na yancin dalla? A na dauka aljana ce wallahi. Baby ce. Na dauka aljana ce, kin san gaba da ku irin ku ne gaba da zubin gidan ku zubin aljanu ne da ku. Kai. Na me faru? Baby ban ga ka bane kwana bi kawai shine na biyo ka ni gida. Ke da yake ji wannan rainin wayan ba zan dauka ba. Ba zan dau wannan rainin wayan ba. Na farko wannan adashin da muke da ni da ke mun riga mun yi ajanda ba na ganewa. Sai da kika ce mun ni zan yi daukan farko. Ni ne kullun cikin bada kudin kitso. Kullun cikin bada kudin anko. Ina bada kudin lalle. Ni ba na gane har yanzu ban da adashi ba. Kai da Allah dakata, ina tofa min biyu. Ya zan yi in so maka bebi na ci kwalliya ka kalli shigar da na yo maka an koya min daga birni. In zo maka antin nan namu ce ba muka zo tare da ita fa. A ba daga birni ba, Allah sa tayar mota ce ke. Karshen shiga birni kenan. Ta ga mu birni ce ke? Ina na antin namu da take birni? Eh. Ita ce muka zo tare. To sai aka yaya? Eh ba kaga ita ce za ta yi aure a birni. To sai yayi me faru? Wai in ga maka wai na ga zaka je cin kasuwa ran Juma'a? A kware ku a ran Juma'a ko cin kasuwa. Ai ko da na ji labarin Abdullahi ya dauko manyan atamfa. Kin ga ko ai dole in je sauke kudi. Bebu na zo da kyallen ankon ne dama in baka tun daga birni ka gani yar jakan birni da ake rikewa ta yayi. Anko yin da kike so miki? Kin ga dai kasuwar kauye ran Juma'a. To wallahi ba zan yi ba. Ba zan yi ba saboda wannan zubin da nake yi, na zuba har yanzu ni ban ga ranar dauka ba. To Qur'ani da gaiba. Kai da dan kunama yi min shiru. Ko kuma ce miki yar kunama ba? Idan ka tafi dubin ka za su zo baka ganni bane? Haka zalika ni ma idan na tafi dubin ki ne ma za su haɗu ni ma kalle ni. Allah ya isa ne? Kallon namu kalli kirjin.